Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Sanu ku bayan Allah. Yawa sanu. Dan Allah tambaya nake masa abun hawa suna wucewa ta nan kuwa. Ana samun babur a nan kwa. Bari je jira su dai ko Allah ya sa za su zo. Okay. Na gode. Maukaci da Taguwa. Na gode. Shae, there is God. Shae. What? Kace? Maukaci da Taguwa. Na gode.